Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bayan Allah da fatan kowa na lafiya. Don Allah yanzu a arewa babu yanda za a yi malamai su taso su magani yanda yarinyar nan ke wannan abin a social media. This Sadiya Haruna of a thing, ni ban da problem da abin da take yi. She can even become a pornographer, wannan rayuwanta ne. Amma yanda take danganta kanta da addini, tana cewa ita sayyada ne, tana yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma har yanzu a ga yarinyar nan bata daina iskancin da take ba. Fi sabilillahi kallon da take shiga ta dinga rawa tsirara a social media. Na ga wani bidiyon ta recently ana mata massage a hotel akan gado kato gardi. Yana shafa miki jiki, yana miki massage, yana danna ki, kowa na gani. Wai da zumma kina mai talla ko wani abu gagara da a gurin a hotel. Fi sabilillahi. Last week na ga an ce kungiyar tace fina-finai na Kano an ba su raga masa dinga tace waye zai yaba manzo Allah waye ba zai ba. If they actually want to start this, su fara da yarinyar nan. Ta je duk abin da za ta yi, kuma regardless ta je duk abin da za ta yi, amma ta daina danganta kanta da musulunci. Ba shi wasu su dinga su namu ne, kuma suna ba da wani bad image namu a addinin musulunci. Fi sabilillahi. Kowa mun sani yarinyar nan kana ganin, kuma Allah ya haɗa ta da wasu tambaɗaɗɗun mutane ne. I don't want to go there da suka je suka ɗora ta akan wani abu. Dama can ɗan adam a sharari neman excuse yake. Da ba su san me ba su san darajar manzon Allah ba, kuma suke claiming sun fi kowa san manzon Allah. Suka zo suka lalata har al'amuran. I don't want to talk about them. We all know them. Sun fi yawa, suna nan a Kano da Sokoto da ko ina state ɗin Arewa. Da suke ganin gaba ɗaya in kai ka furta kalmar yes ina son manzo Allah, komai zaka iya yi a rayuwar duniya ya halasta. Akwai su sun san kansu. Allah su suka haɗu da yarinyar nan, suke ganin fita suka ɗora ta akan wannan harka, take ganin za ta ci gaba da kilakancin ta da duk abin da take yi da zumma ita sai ya dace. Gobe ka ganta da hijabi da carbi wata ce tana yaba manzo Allah. Wallahi duk barin gaya muku, in wallahi baka shiga aljanna in baka san manzo Allah. Da dai a zuciyarka in ka ji irin his no is even like soyayyan shi ma ba farilla ba, wallahi baka shiga aljanna. Amma wallahi duk soyayyan manzon Allah da zai sa ka ki ma koyarwar shi, ba basic koyarwa na addinin musulunci ka kasa, wallahi ba ta amfana ka. Irin dai ta yaran nan kice saboda ba shi yiwuwa a ce daga zuciyarka kana son manzon Allah, ba shi yiwuwa a ce daga zuciyarka kana son manzon Allah ka ji wai baka son kai koyi da shi. Duk original ka duba wanda aka san su, akwai wanda aka san su a ƙasar nan an san su masoya manzon Allah ne, ka je ka duba su fansu. Akwai wanda aka san su tun da ka san su, ka san tarihin su, ka san gidan su, wasu ka san su, ka san jikokin su, a haka suka taso. Ka je ka duba su fansu. Sai wasu ƴan iskan mutane za su zo su dinga lalata fiye, wata ƴan iskar yarinya sun zo yanzu in Bahaushe ya zo ya magana a ce Bahaushe na claiming addini, ina amfani irin waɗannan yaran. Yara ba ku Bahaushe kuma ku zo ku dinga lalata mana tarbiyya a Hausa. Ya kamata ku gwamnatin Kano tunda su suke da hisba a samu wani abu online da za a dinga supervising irin yaran nan. Saboda yanzu rayuwa da ake street, rayuwar da ake online ya fi na street in yawa. Kuma yara ne, yaran shekara 17 18 suna riƙe waya, me za su koya? Ka taso an ce maka wannan yarinya sayyada ce. Sayyada kuma an ji maka ganta a gada da wani. Fi sabilillahi a ce an kasa magana. Masu tata fina-finai tunda kun ɗaura gamar abin. Ku ɗau matakin da abu za ku ɗauka akan yarinyar nan. Mu ɗau matakin da za mu ɗauka akan yarinyar nan. Irin wannan abun ka cikin abin da ke fusata Ubangiji ba mu sani ba. Kuma in masifar ta zo kowa da ni da kai za ta shafa. Wannan tozarci ne, wulaƙanci ne ga manzo Allah wallahi. A ce wannan ƙazamar yarinya ita za ta dinga yaban manzo Allah. Allah ya ga mana ai wata fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Idan bala'in abin nan ya zo wallahi ba mu san wa da wa zai shafa ba. Ta je in ta ga dama ta zama pornstar na kamar inda na faɗa. Amma dai ta daina danganta kanta da addinin musulunci. Ta daina danganta kanta da manzo Allah. Wannan wulakanci ne, tozarci ne gare mu ni da kai. Ni abin ya ci min rai ne in kai bai ci maka rai ba. Kowa zai dauka ba problem ɗinka bane, ba problem ɗinka bane, ka kyale ta rayuwarka ne. Daga zaran mun dauka problem ɗin wani ba naka bane, daga zaran muka fara failing as musulmai. Tabbas mutane na ganin mahaukaciya ce ba ta san me take ba. Inda na faɗa ko da wani ta haɗiya da haukanta sai mun bari kuma ta dinga mana shiri da ta addinin mu. Ta haukanta ita din banza, ita din wofi da ba za a gaya mata ba. Ana ganin ba problem ɗinka bane a kyale ta yauka, baka san bad influence da take making a society bane wallahi. Dole mutane su zo a koma malamai a fito a san wani abu da za a ɗauka a kiyaye da ita da ire-irenta da suke damu lalata yaran mutane online. Allah ya kare mu.